lura ka taɓa ci wallahi dole sai mutum ya gama da garin kwaki saboda ƙwararru ka ba da ma'ana yin wagar ake cikin buro ba ka jima baka ci ba cin sahi in ka ci sai wani sati a gaba shi ta tara wani ha Allah ba mu ruwa akwai matsaloli bari da kamar ba nawa an samu ci Masha Allah. Allah ya kawo shi. A kaɗe saurin yin kwaye. Amma dai yanayin da ake ciki. Dada! Dada! ina ganin yayin nisa to wani ko farawa lamarin ko farawa zai yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un A mutumi na. wallahi kana kira na sai daga bana ya taso A shekara ni na cimma da Amina ce to na yanayin da ake ciki bai koce shi ke. A'a. Za mu gyara kenan. Allah ɗaya wallahi yau ina cikin wata mai rai Kai na wannan san duk abin da muka samu tara ke ci. da ba Ka canza zani ke. wallahi wuce zane ha hijabi ta samu Shi yasa baba ya ce mu yi noma. to Amma tana cin nasa. Allah rogo na cin nasa. ko Allah shi wai inji mina ko kuma dai Mutum za ka yi muna kenan. wallahi kai wallahi baka ja wallahi ban ga hali da ake ciki yanzu bala'i ya kai bala'i abinci ma zan kai bar ma ka san suna wannan yanzu Sai ka faɗi ba gari bane kilishi ne gilishi. wallahi yanzu kilishi ya yi sauƙin samu Ah, bari in gyara zama na saboda ka gyara ke. ya gyara ni wallahi baka ci Wallahi ba ci. wallahi baka ci ha Wallahi sai ka ga. Dole fina ne? Ai baba ya ce mu nemi abinci. la gari haka to Kai ba ka ji tausayi na ba. Ni zan ji tausayi. wallahi ci ta Ai Allah ne ya nuna ma abunka. Alƙur'an Allah ya nuna ma abunka. wallahi ne ka biya shi Ka ji min kai. Allah ne ka biya shi yau Kai ya tarbo ma wallahi ni ma ba dan karamin dan masifa. na gani tun da gari na gani tun da gari na wallahi Kar ka kashe ni. akan kudin nan ko Kar ka kashe ni. wallahi eh me an kai ko ne su ciwa me an kai kai wannan tsere wallahi tun da ka tambaye ni ne hoda ma abin da an kai dan rai na bace yake Allah ya kaddara cewa to waye sahiya wallahi ba ci komai ba na je na zama dan canji na naira nawa mashin ma na zo garin kwaki kana ji na ko na ji ba na gyara yanci wallahi to dai ya baka ce mishi Kacau. ko ya zaka yi wallahi kuma wallahi sai ya biya ni Kai malam. wallahi sai ya biya Alƙur'an ni ka san yadda yanayi yake. nawa eh naira 50 ta wallahi naira 50 au to ban za ka yi kenan to yayi Malam, ana tare da mutum bai san ana tare. wallahi ta rabu tarin nan ta wace Kai Allah ɗaya bai albarka zama da kai wallahi. babu komai gini Allah. yau masha Allah abokina dai Allah ya sa malaya Ni na tashi tutar babu ke. Allah ya sauwa. Allah ya isa. Allah ya sauwa Allah ya isa. abokina ho ko shege kai wai Allah ya isa. wai abokina inda wallahi akan gare gari da kowa irin ɗaya bala'i wawan banza bai san nan na so garin naira 30 na shi ne naira 50 na halaka shi wallahi lahi mun kana kajin mace garin da ba da kai mura uba kai ta ga shi ko abukan garin nauta he shi ma kwance wallahi da su tsoho su ci garin ga bari in boye abina suna wucewa sai in canye shi wallahi wallahi ha wallahi abukan nan ko sai shiga ran boye shi wallahi sai an banza ta ku ko wani kima ko kifa sai ganin ne agar banza magana ne ha ina banza kai Kina taho a yi musu furowa wallahi. Ina ji na samu wallahi na sai har na abin. ya ake assalamu alaikum Wa alaikum salam. Ina yi ku. Wallahi ya. ba shi ba ina ba ba zama mu No.
nan gobe nan nan kan ga cikin gidan kunja ai ba yi ka maza ma ka to yi masha Allah wannan hukariya wayo Allah